Man. Maza. AS. Masu AS. Woman. Mata. AS. Masu AS. And you want to continue that relationship. Kuma kuna so ku ci gaba da soyayya? Haba mana. Báwo lo ṣe máa ṣe wẹ̀? Ya za yi ku yi haka? How do you want to do it? Ya za yi ku yi haka na ce? You will now be saying, sai ku ce soyayya ne? You trust God. Sai ku ce Allah na nan. If you want to trust God, in za ka yarda da Allah, as a man, kai namiji, just trust God to bring you another partner. Ka yarda da Allah, Allah zai kawo maka wata wacce ba AS ba ce. Then as a woman, ke na mace, you say you want to trust God. Kin ce kin yarda da Allah? Just trust God. Ki yarda da Allah. That He should bring a new partner. Zai kawo miki wanda ya so ki. Who is AA for you? Wanda zai so ki, wanda shi AA ne. Don't bring an unborn child. Ka ku kawo yaro ya zo ya wahala. That will turn to SS. Zai zo ya zama SS. That will not be patronizing hospital. Sai ku zama kwastoman asibiti. Like the person that is buying pepper and vegetable every day. Kamar mai siyan tattasai da attarugu na jalab. Remember your wahala. Ka tuna da wahalan nan. Remember the stress. Ku tuna da wahalan nan. Taking care of baby is another work on its own. Kula da yaro, kula da mara lafiya shi ma aiki ne na kansa. Now combine it to having SS child. To ki hada da mai samun sikila, ya za ki yi? Just imagine the problem that you are going to cause yourself. Ki duba irin wahala, ku duba irin wahalan da za ku sha saboda soyayya. But even if you are having SAS and AS as man and woman, in kuna da AS na mace da namiji, make sure you confirm it in different laboratory. Ku tabbata kun je asibiti daban-daban ko labi daban-daban ku je ku duba. So that they will not tell you it is medical error. Saboda ka a gaya muku wai mistake ne. Medical error wo nìyẹn. Ka a gaya muku wai kuskure ne, wani irin kuskure kenan? After you have left love of your life because of their mistake and negligence. Saboda kun rufe ido akan soyayya, sai ku je ku fada a cikin wani wahala. Ku je ku yi genotype ɗinku. Do your marital status in different places and confirm. Ku je ku yi wannan ɗinku ko ina. Thank you. Mun gode da ji. Mun gode da ji. See you next time. To, sai mun haɗu anjima, sai mun haɗu wata rana, sai anjima. Ku kula, in ji dakta.